Assalamu alaikum yan uwa maza da mata, muna muku barka da dawowa wannan tasha namu mai albarka mai suna Wayarka TV. Idan yanzu ne zuwanka na farko, kada ka manta ka danna mana subscribe, ku danna mana like domin kasancewa cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, ku share domin yan wasu amfana. Mun gode da zuwa wannan tasha. Mutane da yawa suna ta mana tambayoyi akan cewa shin me yasa ba za mu bidiyo yanda mutum zai rinka ganin abin da ake a wayan wani, ko kuma yana zai iya kulla wayan wani abokin shi, kawan shi, ko kuma dai wani daban, ko kuma wayan nashi da ke hannun wani lokacin da baya hannun shi. So da yawa muna shan tambayoyi akan wa'in abubuwan, to insha Allah za mu warware zare da abu akan wannan al'amari cikin sauki da kuma fahimtarwa. Kasance da mu zuwa ƙarshen bidiyo domin ganin yadda abin nan zai kasance. Abu na farko da zamu yi shine yanzu zamu tafi Play Store don mu ɗauko application ɗin zamu amfani da shi akan wannan aiki. Yanzu zamu tafi Play Store ne. Kamar yadda kuke gani ga Play Store na mun zo, yanzu za mu je don ɗauko application da za mu yi amfani da shi. Bayan Play Store ɗin yana shirin buɗewa, yanzu za mu je gun searching sai mu rubuta sunan application ɗin. Tunda application ɗin guda biyu za mu ɗauko da shi application ɗin da kuma mai taimaka mai. Yanzu za mu je gun search for apps, in muka shiga sai mu rubuta VUP, sai ku ɗauko wannan abun gani nan, kuna gani za mu rubuta muku shi a description, sai ku copy, sai ku sa soft burger soft, sai ku searching. Kuna da abin jira application da wannan soft din suka wannan kamfanin suka yi. Yanzu yana buɗewa, yanzu da zaran application sun fito ga su nan, application ga su nan guda biyu a sama, da applock da applock helper. Shi ne wanda zaka je kai installing. Shi applock helper zai taimaka maka ne gurin yasa application ya rinka maka aiki yadda kake so. Shi kuma applock shine za mu yi amfani gurin yin aikin da ya kawo mu. Kasance da mu. To alhamdulillah yanzu application din da mu ga mu faɗa muku cewa muna shi a ajiye. Yanzu abin zamu sai za mu tafi setting domin yin setting da zai sa application ɗin ya ba mu haɗin kai yadda ya kamata. Yanzu abin da zamu yi shine za mu je mu shiga setting ne. Yawa ba setting za mu shiga, sai mu tafi can accessibility na waya. Kowace wata tana da accessibility nata, yanzu mu ma za mu shiga can a namu. Ga accessibility namu yanzu za mu shige shi. In muka shiga muka ainihin application ɗin shi kaɗai ne ma a wurin, tunda ba mu amfani da irin wayannan application ɗin sosai. Ainihin applock sai mu shiga, muna shiga za mu buɗe. Muna buɗewa sai mu fita daga accessibility, sai mu je mu koma mu nemo security. In muka je security daga ƙasa za mu ga a rubuta app with usage access, sai mu shiga. Idan muka shiga bari ya bude. To yanzu ga nan ma shine a farko a app with usage access din, sai mu shiga applock. In muka shiga applock sai mu permitting usage access din, sai mu danna, sai mu ƙara fita, sai mu koma, sai mu fita. In muka fita sai mu koma battery, sai mu shiga. In muka shiga battery daga sama nan za ku dodo guda uku, sai ku danna shi. Wannan za ku ga yana muku battery optimization, sai mu shiga battery optimization. Idan muka shiga battery optimization sai mu danna all application. Muna danna all application za ku ga application da suke cikin wayanka duka sun fito, sai mu zawo ga yana upload, sai mu shige shi, sai mu danna don't optimize. Idan ka danna wannan, to koda mutum ya yi optimizing wayar shi, to ba zai application ba zai gogo, yana nan dai yana aiki. Ko da irin optimizing da ake domin ƙarar da rike caji da sauransu, to shi don application ɗin zai tafi yana nan zai tsaya cikin wayan. To yanzu suna mun gama da battery optimization, sai mu fita. Yanzu sai mu koma apps. Idan ka shiga apps sai ka duba applock ɗin a cikin application ɗin, kamar ka zama yanzu ya fito da shi a farko. Sai ku shiga. Idan muka shiga daga nan ƙasa za ku ga storage, data usage, za ku ga permission, sai ku shiga permission ɗin. Idan ka shiga permission ɗin
za ga yaro maka duk wani permission din da ya kamata ka ba application ɗinka domin ya maka aiki yadda ya kamata. Bayan sai mu buɗe duka wannan permissions din. Yawa yanzu mun gama buɗewa sai mu ƙara yin back daga nan ƙasa duk a cikin application ɗin za ku ga modify system settings, sai ku ƙara shigan shi. Kuna shiga modify system settings shi ma sai ku buɗe shi domin dai ƙara ƙarfin application ɗin yadda ko da mutum ya gane cewa wannan application ɗin da shi ake amfani da shi gun kulle mai waya in yi ƙoƙarin gogewa ba zai gogo sai ya ga kokwance waɗannan kulle da aka yi. Yanzu sai a dawo draw over other application sai a ƙara shigan shi ma sai a buɗe yadda ko da daga application na shi wani application to shi wani application yana nan bai je ko ina ba. Sai ƙara fita. To yanzu mun ga mun gama sai ta ya kamata yanzu za mu mai sai mu koma cikin application ɗin. Duk wannan settings ɗin da muka yi za ku yi shi a cikin wayan da za ku kulle, saboda idan kuka yi shi a cikin wayan da za ku kulle shi zai ba ku dama ku tura mu wayan sako. Idan kuna sakon na shiga cikin wayan sai kulle muku wayan domin ba ku domin tsaro da dai sauransu. To yanzu za mu tafi zuwa application ɗin da mun ga mutum da mun ga muna shi ga nan upload ɗin za mu shiga. To ga yanzu kuna shiga ne kawai kuna go inda ce ku sa ma starting ɗin wanda ko da ka kulle wayan wancan za ka iya san wayan starting ɗin ba dole sai ka tura sako ko kuma wani abu ba. Yanzu ga nan a create a master pin. Yanzu bari mu sa 1 2 1 2 1 2 ga nan sai mu dana okay tunda mu yanzu koya muku muke ba wai amfani da shi ne zamu yi ba. Ga nan sai ce ku ƙara maimaitawa sai ku ƙara sa 1 2 1 2 1 2 kamar dai kuka sa a baya sai ku danna mark. Suna danna to ga yanzu ya kawo muku application din yayin da can sama za ku ga wani dan alamun kwaduwa ka sai ku taba shi. Kuma taba shi sai kulle sai ku da wannan setting. In ku da wannan setting daga nan za ku ga a rubuta settings. Don kuka shiga sai za ku sa ga notification ba icon. Idan ku buɗe wannan to shi mutum zai gana to ai ga da application da ake kulle mai zai ga alamun kwaɗo. To wannan abun ba a da buƙatar a buɗe shi ko ku bar shi a buɗe yanda yake yanzu. Ba ma da wani setting da zamu yi a nan gurin. Sai mun ga mun gama setting sai mu fita. Muka fita sai mu dawo nan ga inda shi abin da ake buƙatar yake a na remote control sai ku shige shi. In ku shiga remote control sai ku ga na enable remote lock sai ku buɗe. Kuna buɗewa zai ce ku buɗe rectify access sai ku yi oki to zai kawo gurin a yanzu sai ku buɗe shi. Kuna buɗewa sai zai dawo da ku tare inda kuke. Daga nan za ku ga an sa remote lock keyword. Abin da za ka yi amfani da shi ko kulle wancan waya. Misali ke za ka ce lock, ke za ka ce close ko wani abu dai yadda kake so kai domin yadda shi wancan bai son ganewa ba. Ga nan remote lock keyword. In ka shiga gudu mu yanzu abin za mu sa lock ne sai mu sa lock. Na sa lock sai mu na okay. Ga nan remote lock command. Ga nan shine idan sakon ya shigo ko aikin me zai maka. Ga nan sai ku danna ga nan lock registered application. Shin wannan application ne ko zai kulle? A'a, muna so ya kulle duka application shin wayan ne. Ga nan lock all application inda ba wani amfani da mutum zai iya yi da wayan. Dole sai ya dawo maka da shi naka ne ko na abokin ka ne, dole sai ya zo sannan kai zaka iya buɗe mai. Ga nan sai abin da ka amfani shi gurin buɗe wayan ko da wayan ba ta hannunka. Ga nan remote unlock keyword. Shi ma ɗin abin da mu ƙaranta shi za mu sa unlock. Wayannan kalmomi da su za a rinka amfani gurin kullewa da buɗewa waya. Da zarar ka samu wata waya ko da biyu nukiya ne karama, inda za ka rubuta lock ka tura ma wayan da aka yi wannan setting a ciki, to da zarar message ɗin yana shiga cikin wayan za ga wayan ta kulle kanta. Dole sai idan wayan ka ya dawo karshe ko kuma idan na wani ne ya zo ya tambaye ka buɗe ko kuma in ka yi ka ƙara tura unlock again sannan ka buɗe wayar. In dai ba ka yi wata ba wanda zai iya buɗe wayar nan dole sai kai. Yanzu shikenan za mu yi back. An gama setting komai. Da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar ya ilmantar kuma sannan ya faɗa kanta. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan kai sabon zuwa ne. Ku mana liking domin kasancewa cikin masu bawa ƙaramin zuwa ku share domin yan uwa su amfana. Mun gode da kulawa, mun gode da ƙwarin gwiwa. Sai an jima.
danna wa Zaka TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da